أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mai 'yan uwa barka da wannan yammaci mai albarka, yinin asabar, yammacin lahadi, wanda muke 28 ga watan jumadal ula bayan hijiran fiyayyen halitta shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, kuma shine ya zo daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2022. Idan 'yan uwa ba a manta ba, a wannan darasi namu mai albarka, buguyatu kulli muslim min sahihil imami muslim, wallafar babban malami al-sayyid muhammad bin abdullahi al-marakishi, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Idan al'umma ba a manta ba, masu kallon mu da ainihin sauraron mu, darasinmu da ya gabata mun karanta babin da malam ya kawo mana, wanda ya yi mana bayani akan addu'o'in da ake yi bayan an ƙare sallah na farilla. Wato wani addu'a ya kamata ka yi bayan an ƙare sallan asuba, sallan azahar, sallan la'asar, sallan magriba da ainihin sallah ta isha'i. Sannan kuma malam ya biyo mana baya da tasbihi da ake yi, wanda wannan tasbihi malam ya mishi take da albaqiyatu salihat, wato ayyuka na gari tabbatattu, wanda duk inda aka je aka dawo ba abin da ke goge su, kuma su suke kawo wa bawa ɗaukaka da daraja duniyarsa da lahiransa. To Allah muke roƙo, Allah tabaraka wa ta'ala ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu nasara. Idan jama'a ba a manta ba, mun ji cewa idan mutum ya ƙare ainihin zikirinsa na sallah, ma'ana ya sallama daga sallah, to abu na farko da za ka ce, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Abu na biyu sai ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dal jalali wal ikram. Sannan babu laifi idan ka ƙara da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Allah ka sa mu dace. Sannan sai kai subhanallah so 33, sai ka faɗi alhamdulillah so 33, sai ka faɗi Allahu akbar so 33, to sai ka faɗi cikon na 100 a matsayin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu
wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala ya sa mu dace. To bayan kayi wannan to sai ka karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa karshen ta. Idan ka kare sai ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi kafa ɗaya, ma'ana qul huwallahu ahad zuwa karshe, qul a'udhu birabbil falaq zuwa karshe, qul a'udhu birabbin nas zuwa karshe. To idan kai wannan ka kare. To amma sai malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu cewa idan sallan asuba ne ka kare ko sallan magriba to akwai bukatar ka karanta qul huwallahu ahad kafa 3, qul a'udhu birabbil falaq kafa 3, qul a'udhu birabbin nas kafa 3. kaga kenan kowanne ɗaya daga ciki sai ka yi su kafa 3. kaga wannan kayi ne domin ka ƙara neman tsarin Allah madaukakin sarki a safiyarka da kuma ainihin maraicenka. Allah ta'ala ka samu dace. To yan uwa wannan shine takaitaccen darasin da muka yi a baya. Sannan malamai sun ambata mana cewa abin da yafi dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan mutum zai lissafa tasbihinsa to ya lissafa da ainihin yan yatsun hannunsa, musamman yatsun dama. Kaga ga su, kaga sai ka ce hanya kawai mafi sauki, sai ka ce to idan ka ɗauki hannunka na dama za ka ga a kowane a hannun gaba ɗaya akwai yatsu guda 5. to kaga kowane yatsa ɗaya in ka kalla, ku kalle ni da kyau jama'a ku gani, za ka ga akwai huji guda nawa, akwai tsagi guda 3. kaga 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. kaga a kowane ɗaya daga ciki akwai 3. to in ka lissafa da kyau sai ka ga waɗannan 'yan yatsun ga su guda nawa jama'a, guda 5. haka ne ko jama'a, guda 5. to kaga kowane ɗaya daga ciki akwai huji nawa, akwai tsagi 3. na'am, to yanzu 3 ɗin nan sai ka ce so 5 zai baka nawa, zai baka 15. to kaga lokacin da ka zagaya haka ka ce misali subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. kai nawa kenan? kai 15. na'am, to yanzu idan ka sake zagayowa kai nawa? kai 30. haka ne jama'a. to idan ka sake kewaya so 6 kayi nawa? na'am na'am ina sa mana lissafin kala 2 ne. na'am na'am ya baka 90. idan yanzu kaga kai ka tafi ka dawo kai so kai kewaye 1 ba 15 ba, kewaye 2 nawa, yawa kewaye 3 nawa, yawa kewaye 4, yawa kewaye 5, yawa kewaye 6. kaga kana da 90 kenan. kaga idan kai haka subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, sai ka dawo subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allah. kun fahimta? kaga a wannan tafiya gaba ɗaya kana da ƙwaya nawa? kana da ƙwaya 30. in ka sake yi so 2 ƙwaya 30, in ka sake yi so 2 ƙwaya 30, kaga 30 so 3 nawa? 90. to sai ka dawo sai ka yi haka subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. kaga nan ba kana da 3 ba, nan ba ga 3 ba, nan ba ga 3 ba, to 3 so 3 nawa? a ramma 9. to ga 9 ga 90 nawa? 99. in ka ce la ilaha illallah 100 ya fita ko bai fita ba? Allah ka samu dace. May Allah make it easy for all of us. a'a wannan wata hanya ce mai sauki na lissafawa, amma idan Allah ya sa mutum ba zai iya wannan ba, yawa gaskiya wannan ya fi sauki. in dai mutum zai haka ya fi sauki kuma ba za ka bata ba. wato wannan yatsan ka yi shi 2, in ka yi ka koma sai ka sauka nan, ka yi ka koma sai ka sauka nan, haka to sai ka ga a lokaci guda ka yi 30. in ka sake yi so 2
in ka sake maimaitawa ka yi 30, in ka sake maimaitawa 30, kaga 30 uku ya zama nawa 90. da ka dawo sai kai waɗannan 'yan yatsun guda uku, kaga uku so uku ya zama nawa, ya zama 9, kaga 99. da ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ya baka nawa kenan, ya baka cikon 100. to in kuma wannan bai samu ba, to babu damuwa, kana iya sai kai subhanallah ɗinka da ka saba, ba na sai ka ce to subhanallah subhanallah subhanallah, kaga 30. kaga yanzu idan kai ki wannan, idan kai 'yan yatsun nan gaba ɗaya kana da nawa, kana da 15. kaga in ka yi shi biyu a jere, kaga kana da nawa, kana da 30. sannan sai ka dawo sai kai wannan dan yatsan guda daya. Mala baka ina ga lissafin naka kenan ko yawa. kaga idan kai wannan kewaye daya ba 15 ba, ka sake daya, kaga 15 ga 15 nawa, kaga ya baka 30. sai kai wannan dan yatsan guda daya, kaga ya baka nawa kenan, 33. haka ne ko jama'a? to kaga yanzu ka gama subhanallah, to alhamdulillah shi ma haka zaka yi, Allahu akbar shi ma haka zaka yi. kaga kenan zaka kewaya waɗannan da subhanallah so biyu da ɗan yatsa ɗaya, sai ka alhamdulillah so biyu da ɗan yatsa ɗaya. haka ne ko jama'a? sannan sai kuma ka sake yin Allahu akbar so biyu cikin wannan da ɗan yatsa guda ɗaya. to kaga ya baka 90 da nawa kenan, 99. sannan sai ka faɗi la ilaha illallah cikin na ɗaya. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya mana taimako. So briefly before we continue with our lesson, alhamdulillah, we thank Allah for today. Our lesson goes last week about the constant adhkar that you are to do after the salat. We made mention that immediately after as-salam, then somebody expected to say astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 3 times. Then you now says Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Then after this one, you can be able to say la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mudi'a lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Then after this one, then you recite ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, to the end of the verse. Then you recite Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bi rabbil falaq, and Qul a'udhu bi rabbin nas. But in case of Subhi prayer and Maghrib prayer, then you are expected to repeat these 3 chapters 3 times each one, to seek Almighty Allah's protection in your evening and in your morning. That is Adhkar Sabah wal Masa. To seek Almighty Allah's protection in your morning and also in your evening time, because there are so many devils at that very time or at that very moment. Then after that one, you now do your tasbihat. That is Subhanallah 33 times, Allahu Alhamdulillah 33 times, Allahu Akbar 33 times. Then you complete the 101 to be what? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Then I now say that the correct way that you can count your tasbihat is by using your finger and the right one. Some of us are using right and left. The correct one is just to use the right one. That is the correct one, because our Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam says, if you can't count off your tasbih after salat, then do it with your right hand fingers. Yes, use this finger, the right one, because the Prophet sallallahu alaihi wasallam says these fingers, you see, they will talk and they will be lightened after you die inside your grave. So that is why the scholar says for somebody to use tasbah, in fact, it's not comply. The correct one, just use your finger, because they will talk on the day of judgment and they will serve as a source of light for you after you die inside your grave. So you see how valuable or how blessings counting takbir with right hand is all about the sunnah of our Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then how can you count? Very simple, Alaji. See, you can join them, you can separate them, but let's start joining one. If you join them now, you see, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. If
If you look at your hand like this, how many fingers are? 5. Then, but the ring, in each finger there is 3 ring. 1, 2, 3. 1, 2, 3 in each. Then, if you now say Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar for the whole once, then you have how many? You have 15. You have to say 3 times 15. Then it will give you, 3 times 5. It will give you 15. Then, if you repeat again, that means if you double it, that means you are now to say that 15 times what? Times 2, it will give you 30. Then if you redouble it 6 times, that is double, double, double. Now for each doubling that you do, you have 30. For the second one, you have 30. For the third one, you have 30. Then you now say 30 plus 30 plus 30 will give you how many? 90. Then you now say, okay. Then you do like this. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. So you see, you have 3 here, you have 3 here, you have 3 here. So 3 times 3 is 9. Then 9 plus 90, 99. Then you now complete by saying La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. So can you see 100 now? Very simple, sir. Or you can do another way by saying Subhanallah, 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 Subhanallah. Then you come back at the same finger, Subhanallah, Subhanallah. So if you go like this, you have 30. Then you use 1 here, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Then you have 33. Then you repeat again, Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. If you double it again, then it will also give you what? 30. Then you say, plus this finger, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Then you have what? 33. Then the same thing for Allah. Then you complete the final one, La ilaha illallah, make it 100. Please, are we together? Yeah. May Allah make it easy for all of us. Yan uwa masu girma darasinmu na yau, malam ya ce itiyanin salati bi sakinatin wa waqarin. Itiyanin sala zuwa sallah bi sakinatin da natsuwa wa waqarin da kuma kwantar da hankali da takawa a hankali. So this bab or this quotation, Malam want to discuss to us about if you are at your home, then Mu'adhin, the person in charge of call to prayer, come and call the prayer. Then you now do your ablution. So what are the manners? What are the etiquettes that you are going to take care in terms of coming to the mosque from your house to the prayer? Are you to run? Are you to move faster than your shadow? Are you even to say that, okay, let me run so that I will meet my imam in Ruku? So how are you going to do? So that is what the bab is going to discuss for us. Dan haka yan uwa mu lura da kyau, shi wannan babi zai tattauna mana idan yanzu gashi zaka taho masallaci kayi alula, wani ladabi da wani ladabi da wani ladabi ya kamata ka kula. Shin in kana tahowa masallaci ka ji liman ya fara sallah ko yayi ruku'i, zaka ruga da gudu, zaka yi fofoti, zaka yi sassarfa, wanda zaka ga an zo ana sallah yana nishi saboda lokacin da yake tahowa ya kama mai jama'a ya kama gudu. Wasu masallatan ma an kaje idan ka samu liman daidai yayi ruku'i, wallahi zaka ji mutane dub. In ba sa'a ba wanda suke sallah a cikin masallacin sai su ba su tsoro. To ya hukuncin wannan? Ya dace da shari'a ko bai dace ba? Allah ka shiryar da mu. Na hadisi na 103 wa anhu qala, an karbo wannan hadisi daga ainihin Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda, qala yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idza uqimatis salatu, idan an tsaida sallah, fala ta'tuha tas'au, kar ku zo sallah da sauri, kar ku zo sallah da hamzari, kar ku zo sallah kuna gudu. Wa atuha tamshun, ku zo sallah kuna tafiya a hankali, ku zo sallah kuna takawa cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, ba cikin gudu ba, ba cikin fofoti ba, ba cikin ainihin nishi ba da tada hankali. A'a, wa alaikumus sakina, ina umartan ku da natsuwa da kwanciyar hankali, ku tako a hankali a natse, ku zo zuwa ga sallan ku. Fama adraktum,
duk abin da kuka samu tare da liman fasallu sai ku sallata, wa ma fatakum abin da ya tsere muku ba ku samu ba tare da liman fa atimmu to sai ku cika. Jama'a da Allah an fahimta, kaga duk abin da ka samu da liman, idan da a ce tahiyya ta ƙarshe ka samu to kar ka ji wani damuwa, insha Allah ta'ala Allah ya baka ladan jam'i, kuma Allah ta'ala ya cika maka ladan niyya. Amma ka zo da gudu ba a san haka, ka tako a hankali, ko da ka ji liman yana ruku'i to ka tsaya ka zo a hankali. Sannan kan kuma kai abin da mutane kan yi, wani za ka samu in ya shigo daidai zai samu liman yana ruku'i, to ya hukuncin mutumin da ya yi kabbara a wajen ya bi liman sallah bai zo ya haɗu da sahu ba? Kaga ya kamata mu amsa wannan. Da yawa daga cikin hadithai na annabi sallallahu alaihi wasallama na nuna sallan mutum na cikin hadari, domin wani mutum ya taɓa haka zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce da shi, zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya kara maka kwaɗayin son samun ladan jam'i, amma daga yau ka kara. Me yayi? Ya zo ana sallah, ya shigo cikin masallaci liman na ruku'i, to kafin ya haɗu da sahu a ramma shi sai ya tsaya daidai kaman bakin kofar nan, kawai sai ya kabbara Allahu akbar, sai ya ci gaba da sallarsa a wajen. Da aka kare sallah sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai wannan abu da kai karka kara, Allah ya kara maka kwaɗayin sallah, amma daga yau karka kara. To sai malamai suka ce, to me annabi yake nufi da haka? Wasu suka ce wannan ya nuna annabi yana son ya ce masa bayi da sallah, wasu kuma suka ce a'a, ai wannan laifin da ya yi bai dace ba, daga yau kada ya kara. Inda zai kara yi to ya nuna bayi da mai kenan, ya nuna bayi da sallah. Da yawa malamai sun farin jayar da cewa in mutum ya haka to sallarsa na cikin matsala. Wasu kuma suka ce a'a, ba za a ce bayi da sallah ba, sai dai na ƙasan ladan sallansa, to ainihin ladan sallansa ya tawaya, ma'ana ya samu tawayan lada mai yawa. Idan da kila Allah zai bashi daraja 27 ne, to a wannan laifi da ya yi na rashin haduwa da sahu, to kila bai wuce samu daraja 20 ba. Allah ta'ala ka kare mu, Allah ka rufa mana asiri. Zada fi riwayatin anhu, ya kara a wata riwaya tasa shi Abi Huraira yace, fa inna ahadakum, domin ɗaya daga cikin ku idan kana ya amidu ila salati, idan yayi niyyar nufin sallah, fa huwa fi salatin, to ai kamar yana cikin sallah ne. Jama'a da Allah kun gane wannan riwaya? Misali yanzu a samu wani yayo alola ya kamo hanya ya taho masallaci, kaga dai kana kan hanyar ka wajen tahowa, baka riga ka taho ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan niyya da kai kana tahowa, to za a fara baka lada kamar mutumin da ya shiga cikin sallah din, kamar ma ka fara sallah din. Yace saboda haka tunda wannan tahowar naka ana rubuta maka ladan sallah a ramba, to me zai sa kuma ka ce za ka yi gudu? Me zai sa ka ce za ka bata ma kanka wannan lada da ake baka? Ashe kaga in ka tako ka zo a hankali, ko ka samu raka'an ko baka samu ba, ladan sallan ka yana me, yana nan, babu ragi babu kari. Jama'a da Allah an fahimta? Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya mana taimako. So my brothers in Islam, this hadith Malam is trying to tell us, Abi Huraira narrated this hadith. He says, I heard the messenger of Allah, that is our holy prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama, may the peace of Almighty Allah be upon him, says, Idha uqimatus salah, when prayer is on progress, that is when muaddin come and prayer commence by saying what? Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, to the end of iqamah. Now prayer what is on progress, prayer what started, mashallah. Then the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "Fala ta'tuha tas'aw." You should not come to that prayer while running. Yes, even if you had your imam go to what? To ruku, go to kneeling, and you want to rush so that you meet the imam, don't rush. Just walk gently. Wa'atuha wa antum tamshun. Wa'atuha, come to the prayer, tamshun, while trekking. Small by small, small by small. Don't suffer yourself. Take it very easy. There is no need for you to suffer yourself. Don't rush, don't run. Don't say that, okay, let me do popoti. Just take it small, small. Come gently and enter the mosque. Do all your prayers before you enter the mosque. Then come gently and join the rush. You know, some people at this juncture,
they used to what? They used to say that, okay, since I met my imam is in ruku, is in kneeling, okay, let me join him here while the rest is there. Some of the scholars say that if somebody do like this, he automatically don't have such prayer. So you see, this is dangerous. So we are calling on our brothers, let us take it easy. Yes, just come gently. Because Allah says, La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yes, there is no any difficulty in Islam. It is very simple. Just come gently. Pray. Observe your prayer while entering the mosque. Then after you enter with your right leg, alhamdulillah, and come and join the rest. Even if your imam will rise up from the kneeling, no problem. You have the reward of that particular intention that you have in your heart. The issue is, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, innamal a'malu binniyat. All actions are judged according to their intentions. So the issue is, the key point there is your intention you have in your heart. Once you have the intention of meeting the prayer, then definitely Allah will give you a reward on that. So just come gently. Even if you can lose the raka'ah, there is no any problem on that. So the door is open. So gentlemen, let us take it easy. There is no any wala, there is no any difficulty, no hurry in life. Come gently and meet your prayer, and your reward is with Almighty Allah. May Allah make it easy for all of us. Wa alaykum as-sakina. Then the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, I command you in what? In being gently. Just be gentle. Fama adraktum fasallu, wa ma fatakum fa'timu. Anything that you met up with your imam, then pray. Pray the remaining prayer that you made with your imam. Then anything that you miss from your imam, alhamdulillah, when imam says assalamu alaikum wa rahmatullah, then complete your prayer. Alhamdulillah, normal. That is why in another version he said that for somebody that come to prayer, even if he never entered the mosque, as he intended coming to pray, then Allah will start writing a reward as if somebody that started praying. You see Allah? So you see another advantage, you see another value, you see another reward, you see another gift from God Almighty. So that is why God Almighty at all the time, He needs us with what? With mercy. Yes, He wants to mercy us. He wants to give you, He is sympathizing with us. Ma yaf'alullahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. May Allah make it easy for all of us. Yan uwa, hadisi na 104 wa anhu, an karɓo wannan hadisi daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, man adraka raka'atan min as-salati ma al-imami faqad adraka as-salata. Manzon Allah ya ce, man adraka raka'atan, duk wanda ya samu ruku'i min as-salati tare da ainihin a sallah ma al-imami tare da liman, faqad adraka as-salata, hakika ya riski sallah. To malamai anan suka ce raka'atan din nan ba dole ne mu kira shi da raka'a da aka saba ba, a'a, suka ce ko da ruku'i ne ka samu tare da liman, mukaddara liman ya zo yana sallar azhar ko la'asar, sai ka samu ruku'in raka'an karshe a ramma, to wannan ruku'in raka'an karshe da ka samu me kenan? Ka samu sallah. To sai dai a nan adadin rakawoyinka bai cika ba. To tunda adadin rakawoyinka bai cika ba, to me ya kamata yanzu ka yi? Kaga sai ka tashi, tunda na karshe ka samu, mukaddara kuma sallar azhar ne ko la'asar. Dan haka jama'a yanzu a nan mutum zai ciko raka'a nawa kenan jama'a? Zai ciko raka'a 3. To amma kar ku manta, a nan azhar ake yi ko la'asar. Haka ne jama'a? To yaya mutum zai ciko? Yaya mutum zai rama? Domin a riwayan wannan hadisi na farko da muka karanta, akwai riwayan da ke cewa fama adraktum fasallu, abinda kuka samu da liman ku sallata, wa ma fatakum, abinda ya tsere muku fa'atin muku cika. To akwai riwayan kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda ya tsere muku da liman faqudu kurama. To kaga ashe sai wannan ya nuna maka me kenan? Wajen mai da sallah akwai salo guda nawa kenan jama'a? Akwai salo biyu. Akwai salo na ramawa, akwai kuma salo na me? Na cikawa. To yanzu bari mu fara wasa kwakwalwarmu gaba daya. Mutum ne ya zo sallan ainihin azahar ko la'asar, sai ya samu raka'an karshe alaji, ya samu raka'a ta karshe. Na'am, to idan ya tashi zai ciko sauran guda ukun, yaya zai yi?
mu ɗauki riwayan cikawa. Idan cikawa muka ɗauka yaya zai yi? Na'am jama'a. Na'am. Na'am kenan zai zama wannan raka'a ta ƙarshen da ya samu da liman za ta zama me raka'ansa ta me ta farko. Jama'a da Allah kun gane bayanin? Wannan raka'a ta ƙarshe da ya samu da imaminsa zai zama ita ce raka'a ta nawa ta farko a sallarsa. Na'am sai ya yaya kuma? Na'am kenan sai ya wannan biyu sai ya ta biyu. Yanzu sai ya ta biyu sai ya zama ya yi raka'a biyu kenan ko? Na'am to ita wanda zai fara yi bayan ya samu ɗaya da liman da me zai yi ta fatiha da sura ko fatiha kaɗai? Zai yi ta da fatiha da sura. To in yayi sai ya yaya? Sai ya zauna ya tahiya. Na'am sai ya tashi ya me? Sai ya tashi ya kawo rakoyi guda nawa? Biyu. To ya zai karanta fatiha da sura ko fatiha kaɗai a asirce? Fatiha kaɗai a asirce. To sauran suran kuma wa ya ɗauke masa? Yawa. Na ganda gaskiya ne limaminsa ya ɗauke masa. Wannan shine mai jama'a cikawa. To idan ramuwa ne fa ya mutum zai yi? Mutum ya rasa ya samu raka'a ɗaya a sallar la'asar. Alhaji ka gane in cikawa ne? Idan cikawa ne to abin da ka samu da liman to za ka ɗauke shi a matsayin mai farkon sallanka. Jama'a da Allah kun fahimta? To wannan idan cikawa kenan to shine sai muka kawo misalin sallar la'asar. Sallar la'asar ai sallar azahar ka samu raka'an ƙarshe da liman. Lokacin da ka tashi to sai ka ɗauka wannan raka'a da ka samu alhaji da limaminka sai ya zama ita ce sallanka ta me ta farko. Kaga yanzu idan ka tashi zaka kawo raka'a ɗaya mai ɗauke da fatiha da sura a asirce. To sai ka zauna sai ka yi tahiya sannan sai ka miƙe sai ka kawo raka'a nawa jama'a? Biyu a jere da juna. Dukansu za ka karanta fatiha kadai wanda sura ko jama'a yawwa. To sai ka zauna sai ka yi tahiya kai sallama. To wannan kaga idan cikawa kenan. To yanzu sai mu je na biyu. Idan ramuwa ne faya mutum zai yi? Mala Bakar. Na'am. Ka zo sallar la'asar sai ka samu raka'an karshe da liman. To kuma ramuwa kake so ka yi ba cikawa ba kamar yadda muka yi bayani a baya. Na'am to yaya mutum zai yi? Na'am. Na'am. Ramawa fa za ka yi Mala Bakar. Sai mutum ya karanta fatiha ta ƙarshe ita kadai. Na'am akwai wani kuma? Na'am haka ne? Na'am kenan alhaji yanzu idan ramawa zan yi raka'a ta farko ya zan yi ta? Sai in kawo fatiha da sura. To zan zauna in yi tahiya ko ba zan yi ba? Sai in zauna in yi tahiya. Jama'a da Allah muna tare? Da Allah kuna fahimta? Ranka ya daɗe muna tare ko? A wuce gida sa? Masha Allah. Na'am. I'm coming to you sir. You will get it insha Allah. May Allah make it easy. Na'am. Idan ka kawo fatiha da sura to shikenan sai ka zauna sai ka yi tahiya. To sannan sai mutum ya miƙe zai kawo raka'a ta uku ko? To raka'a ta uku ya za a yi ta Mala Abubakar? Sai a karanta fatiha da sura. Na'am. Yanzu kaga kenan an ramo raka'a nawa kenan? Biyu masu fatiha da sura da suka wuce. To raka'a ta ƙarshe ya za a yi ta? Sai a karanta fatiha ita kadai. Ka yawwa kaga yanzu a nan ka rama duk abin da ka rasa daga wa? Daga limaminka. Da Allah kun gane bambancin? Shi itimam cikawa ne za ka yi. Abin da ka samu daga limaminka sai ka ɗauka shi ne farkon sallanka sai ka cika abin da baka samu ba. To shi ko ƙaba'i shi za ka rama daidai wa daida 100%, miliyan bisa miliyan abin da ka rasa da limaminka. Ina ga ya fito fili ko jama'a? Yawwa to bari mu misali na biyu, sallan isha'i. Misali uku za mu yi saboda in wasa kwakwallon namu ta wasu sosai. Na'am to yanzu mu tafi sallan isha'i. Yalla bai ka zo sallan isha'i. Kila ba mamaki mutum ya dan ta hutawa a gida har sai da aka kira sallah har aka fara ikama duka dai bai fito ba. In ya yunkura zai fito madanta kasalantar da shi. In kuma an yi rashin sa irin sabon ango din nan ne irin sabon kasan sabon ango sai addu'a. Sallar asuba ma ba kasafai zai fito ba.
ka gani Allah ka ba mu sa'a na har dai aka yi sallar isha aka yi raka ta ɗaya baka zo ba aka yi ta biyu baka zo ba aka yi ta uku baka zo ba sai ka zo ta ƙarshe da ƙyar Allah ya taimake ka samu to yanzu in ka tashi za ka rama ya za ka yi idan cikawa za ka yi ya za ka yi idan za a yi ramuwa ne ya za a yi to jama'a ina jin ku na'am na'am a to malam wani kuma ya motsa alhaji motsa yauwa na'am a to yanzu ai sallar isha'i muke magana yawwa kaga wancan sallah ce duka a asirce ko to wannan kuma rabi a bayyane rabi a asirce yawwa na'am na'am idan ramawa mutum zai yi in ya tashi tsaye sai ya kawo raka'a daya na'am fatiha da sura a bayyane na'am na'am fatiha a asirce a asirce kun fahimci bayanin jama'a idan ya tashi gaba ɗaya in ya tashi to shikenan tun da raka'a ɗaya ya samu na isha'i to sai ya kawo fatiha da sura a bayyane sai ya zauna ya tahiya ba zai yi sallama ba sai ya miƙe sai ya sace kawo fatiha da sura kuma wato a bayyane sai kuma ya miƙe raka'a ta ƙarshe sai ya kawo fatiha a asirce kaga yanzu ya mai kenan ya rama daidai wa daidai abin da ya rasa da mai aramma da ainihin limaminsa to idan cikawa ne fa to wannan shine ramuwa cikawa fa wani ya daga hannu a nan malam ka dan hartin na'am in cikawa ne ya za a yi na'am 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 a bayyane sai ya zauna ya tahiya na'am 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 sauran biyun gaba daya kun ga idan cikawa ne lokacin da mutum ya tashi kai tsaye to sai ya kawo sai ya kawo raka'a ɗaya fatiha da sura a bayyane sai ya zauna ya tahiya sai ya miƙe sai ya kawo kuma raka'a guda biyu dukansu zai karanta mai jama'a fatiha a bayyane ko a asirce a asirce gaba ɗaya a ɓoye ba tare da ya karanta sura ba sai ya zauna ya tahiya ya sallama to kaga sallar isha'i ta cika Allah ya karba to idan magriba ne ya za a yi mutum ya zo sallar magriba sai ya samu raka'an ƙarshe yawwa akwai wanda suka taba mana tambaya shin wai a sallah daya ana yin tahiyya uku ko ba a yi to ina ga bari mu bi wannan mas'ala ta magriba mu gani shin ana tahiyya uku ko ba a yi a'a mu je ne mu gani let's go and see now now to malamin ya za a yi ka samu raka'an karshe a sallar magriba ya za a yi karama idan za ka yi ramuwa ne ya za ka yi in za a yi cikawa mutum zai yi ya zai yi na'am na'am masha Allah wannan cikawa kenan ko ramuwa? Cikawa kenan to ramuwa kenan yawwa kaga kenan ramuwa zaka kawo abin da ka rasa da liman yawwa misali ba ka rasa raka'a biyu ba dukansu a bayyane ko to zaka kawo fatiha da suran ka gaba ɗaya duka a bai kenan a bayyane sai ka zo na kai ta kai sallama kaga ka rama kenan to cikawa fa a rama cikawa na'am sai ka zauna kai tahiya yawwa fatiha kadai a asirce masha Allah to kaga yanzu a sallar magriba idan ka dauki fatawan cikawa mutum yayi tahiya nawa kenan yayi tahiya uku kenan a raka'ansa ta farko yayi tahiya da liman a raka'a ta biyu yayi tahiyansa ta farko a raka'a ta karshe kuma yayi tahiyansa ta karshe Allah ta'ala ya samu dace Allah ya mana taimako to yaya za ka yi how are you going to do for somebody that come and meet imam
have already rise up from ruku on Friday. Somebody rise up from ruku on Friday. Then, how are you going to do with your Friday prayer? Are you going to do zuhur, or you are going to do that Friday prayer of 2 rak'ah? So do you have an answer for this? How somebody is going to do? And let me translate the hadith for you. The Prophet sallallahu alaihi wasallam here says, "Man adraka raka'atan min as-salati ma'al imami faqad adraka as-salata." Whoever met of his imam in the last raka'ah, he met him in ruku, or he met the last raka'ah as if he get the whole prayer. In terms of the reward, Allah will reward him abundantly. But in terms of completion of the prayer, then he is expected to stand up, because he will be considered as an automatic latecomer. This is just English, sir. Yeah. An automatic, in fact, a kind of special latecomer that come late to his prayer. Okay, now, how is he going to do? So that is why I put this question forward for us. For somebody that come and meet Imam in last raka'ah of Fridays, that is on Friday prayer, then what are you going to do? Do you have that Jumu'ah or you don't have? Bari sa mana abin yadda za mu fahimta. Ku kalla, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ku dan dinga alerta dina akan time. Yau abubuwan nawa. Okay to, saura. Okay, lokacin ya gaggaro ko. To alhamdulillah. Na, to jama'a abinda nake son kawo mana a ƙarƙashin wannan hadisi, tunda manzon Allah ya ce duk wanda ya riski ruku'i ko ya riski raka'a ya riski sallah. Kenan wannan ya nuna idan aka zo ana sallah sai mutum ya rasa ruku'i ko kuma ya rasa raka'a. Kenan kun ga ya nuna bayi da me kenan, bayi da raka'a. To sai mutum ya zo ranar Juma'a sai ya samu sujada guda biyu. Liman ya dago daga ruku'i. Yanzu kun ga anan jama'a, mutum ya samu sallar Juma'an nan guda biyu ko bai samu ba? Adadin rakawoyin kaga bai samu ba. Amma yana da ladan me? Yana da ladan Juma'a. To anan idan ya tashi yaya zai yi? Shin zai kawo sallar Juma'a na raka'a biyu ne? Koko zai kawo sallan azahar ne sababbi kar a leda? Ya za a yi? Me yasa? Saboda bai samu sallan Juma'a ba. Are you very sure? So you see, this my sheikh said that for somebody that come in this situation now, he met up his imam in the last raka'ah for Jumu'at. Then, is he going to do zuhur or is going to do that Jumu'at? So the correct version is, if somebody come and meet imam with Friday prayer, and imam have already rise up from ruku, you go to sujud, then you join the imam. So all the scholars agreed that you have the reward of the Friday prayer. But for the prayer, you are to start afresh. That is zuhur prayer for a God. In terms of reward, alhamdulillah, you have the reward. But in terms of prayer, alhamdulillah, that one, you're supposed to make your own fresh zuhur prayer. You are not going to say that, okay, let me do my 2 Jumu'at. In that your issue now, in that your situation now, you are not automatically to perform Friday prayer now. It already turned to what? To Zuhur prayer. Because the real Friday prayer, you have already lost it with your imam. So Allah, do you see that's the problem of coming late on Fridays? So may Allah make it easy for all of us. May Allah continue to guide us aright. Time din yayi ko? To da a kira sallah ne ko? Lokacin kiran sallah da yayi ko? To alhamdulillah, to malam kira mana sallah, to sai mu ansa tambayoyi shikenan sai mu tashi.